Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata. Kamar akwai magana a bakinka. Allah ya ƙara maki lafiya. Babu wata magana. Kada ka boye min. Faɗa min abin da yake cikin ranka. Domin ni da kai duk ɗaya ne a gurin Allah. Babu wanda ya fi wani. Sai wanda ya fi jin tsoron. Gaskiya ne Gimbiya. Ka gaya mata. Allah ya ƙara maki nasara. Ba mu da wata magana. Shikenan. Na bar ku lafiya. Cikin mutane shidan nan wanda sun yi cikin wanda ka ba mu izinin mu je mu binne mun zuba su amma daya na ga ya farfado yana mutu a je a tona rami a saka shi ya sake mutu sake bai da shi dan kuma mutu ba ka da goma shi san goma Kai ku haka. Habaran kai da gaskiya sun sabo muka fito. Har yanzu ko kadangare ba mu kama ba. Wannan wace irin rashin sa'a ce? Ni dai malalaci. Gaskiya ni na gaji. Huta zan yi a nan wani.
ai ko kwana gami a nan ba mu kama tuwo sai mun cimma kaiwar. Da ya cire nama a totan nama dama dan fara bi ban ci nama ba. Ai dama kana magana ba mu kama ba. Amma yanzu kai ka tsaya kai kallon abin da za mu kama. Ina son Captivity na. Kai ka je ka tsaya ta can gurin. Je ka tsaya ta can gurin. Kai kuma je ka tsaya ta can gurin. Ya ba kamun kai kai kuma. Saboda na ji mutum wani abu ne. Goma kamun. Ya ji mutum wani abu. Yayin da suka fito gudanar da rayuwa a cikin daji domin yin farauta, shin mai kake tunanin cewa suna nema a wannan daji sannan ko mai suke farauta? Da alamu farautar tasu har da mutane, domin kuwa su a tunaninsu duk wani mutum wanda ba kalarsu ba kamar dabba yake a tare da su. Shin waɗanne irin al'umma ne wannan inda suka ritsa wannan jarumar budurwar? Shin mai zai kasance a nan wurin? Ina motsawa zan sare ki. Ya kamata ta mana ita mu cira mata ana. Dakata. A tafi da ita. Domin sarki. Shin mai kake tunanin za su yi waccan jaruma 'yar sarki, inda a nan kuma sarki ke yin dako wajen gudanar da tsantsan zaluncinsa, inda ake azabtar da mutane ba tare da haƙƙinsu ba, kuma babu wanda ya isa yi magana? Shin me ma'anar wannan sarki na gudanar da wannan mulki na zalunci a wannan ƙasar tasa? Da alamu akwai abubuwan da za su tabbata a wannan masarauta, domin kuwa dole ne a samu wani wanda zai zo ya yaƙi da wannan mugun zaluncin da ake yi na rataye mutane suna ji suna gani. Gyara ki gyara kyau. Gaishe ka sarki ka taya mishi rataya. Gaishe ka rataya. Gyara kyau. Gaishe ka rataya. Yayin da wannan sarki ke gudanar da zaluncinsa, abin da bai sani ba shine yassa tana hannun wasu a yanzu haka, inda suka sace ta ko kuma in ce suka farauce ta domin su kai ta masarautarsu, inda hakan ya kasance, wanda a yanzu haka ba mu san
mai zai biyo baya ba. Shin za su gididdiba ta ne su cinye kamar yadda suka yi alwashi, ko kuma za su sama mata 'yanci su sake ta, ko kuma za ta yi amfani da jarumtarta domin ta ƙwaci kanta? Jimirin kallon wannan shiri kaɗai shi zai baka amsar duk waɗannan tambayoyi da na yi, domin kuwa sai ka tsaya ka kalli wannan shiri, a nan ne za ka samu amsar wannan tambayoyi da na yi maka. Shin dama suna cin mutane ne a yankin nasu, ko kuma yanzu ne za su fara? Mai yasa ba sa so su ga dogon mutum? Gani suke ba kamar jinsinsu ba ne ba? Ke, wace ce ke? Wani mai suna? Kiran na gimbiya ya yi muka haifi na sai kun ganin zan mai daidai. Muna da labarin wannan mutanen, su ne ma'abotan addinin musulunci. Su ne za su murƙushe mana wannan daular tamu. Don haka, a yi ƙoƙari a je a jefa ta cikin rijiya. Tsaya baba. Bai kamata a yi mata haka ba. Tabbatar ba ta yi a baki ƙarfi. Sauran kai dai daman ka gani abin da muke tunani zai faru ya riga ya faru. Saboda wannan yaron tuntuni na baka shawara. Ta ce ci. Ka ce ba za a kashe shi ba. Gashi nan ya janyo mana abin da zai damu masarautar mu. Gashi ya kawo mana damuwa. Bai kenan an yi ba ai ba. Ran kai dai wannan ta sake. Mayaƙa nawa ne a garin? Ƙarya kike. Kai, a kashe ta kawai. Ku ɗauke ta ku dai ku kashe. Bai kamata ba. Sai mutum ya yi laifi, sannan ya cancanci kyawun buri. Shi kenan Yarima, a bari mu kammala bincike a kanta. Sannan a jafi. Tafi da ita. Waɗannan gajeren mutane na gudanar da mulki na zalunci da kuma rayuwar dabbobi, domin kuwa suna kama mutane su yanka su kuma cinye ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, kamar yadda da wannan sarki ya ba da umarnin kashe wannan gimbiya, domin kuwa fargabar cewa masarautar su ce za ta zo ta yake su. Saboda haka yake ganin cewa kashe ta shine mafita, inda shi kuma Yarima ya buƙaci kar a yi hakan. Lafiya na ganki kina ta zirga-zirga a nan? Dama furarki ce na damo miki na kawo miki. Kin a matsayina na kuyangarki, shekara da shekaru muna tare. Kin ga gimbiya a hannuna na rene ta. Ni ma a wannan lokacin ina da buƙatar ta. Amma kawai juriya na fi. Ki yi haƙuri. To Larai, Allah ya gafarta mata. Amma gimbiya ta shiga raina saboda tausayinta da adalcinta da kuma kullum burinta ta ga ta fidda mahaifinta daga cikin wannan zalunci da yake yi. Amma Allah ubangiji sai ya yi. Allah sarki, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata jiya, ya haƙuri. Ya haƙuri. Yayin da wannan gimbiya ke hannun waɗancan miyagun gajerun mutanen, a nan kuma iyayenta na alhinin rasuwarta. Dama Allah ya yi gaskiya da ya ce yana cire matacce daga cikin rayaye, yana cire rayaye daga cikin matacce. Yayin da mahaifinta ya kasance azzalumin sarki, mai zai kasance? Karɓi wannan kike, saboda na san kin jima a cikin yunwa da kishirwa. Ya sunanka? Sunana sunan. Ban fahimta ba. Laƙanina shi ne sunan. Amma ka morar suna. Me yasa ka cece rayuwata? Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin mace
Na fita daban a cikin halittar mu. Duk sun kasance da wadanni amma ni kaɗai ne go. Da yawan jama'ar mutanen garinmu sun tsane ni. Ni ma kaina amma da ganki sai na samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ba ni labarin wace ce ki? Ina kika? Kamar yadda ka ji na faɗa mahaifinka, ni sunana Yazila, kuma mahaifina shine sarkin garin Darmada. Mun fito farauta ne ni da kadaraina. Akan hanyar mu shine muka haɗu da ƙaton abin tsoro, dabba kenan. Shine ta cin mana har ta kashe ɗaya daga cikin mu. Shi kuma ɗayan shine ya samu ya gudu. Ni kuma da na tsaya na fafata da ita, da naga tana neman cin galaba a kaina, shine na gudu. Ini na ɗaya da kwana ɗaya tana bi na, da kyar na tsere mata. Shine na shigo wannan nahiya taku har na faɗa tarkonku. Kun tattara ba zan bari a fitar da ke a nan ba. Zan iya dido kokari na kan garin na ku fitar da ke. Na gode sosai. Ba komai insha Allah. Ba komai. Da alamu haɗuwar wannan ɗan sarkin wadanni da wannan gimbiya haɗuwa ce wacce za ta iya zama alkhairi, domin kuwa ya tausaya mata kuma ya ji ta a jikinsa. Tabbas akwai wani al'amari da ke shirin faruwa. Gata ita musulma ce amma kuma shi wanda ba musulmi ba, inda sarki azzalimi yake cikin tararrabu rashin yassa. Shin mai zai faru? Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai mamaci ne. Don haka hakuri zamu da abin da Allah ya jarabce mu. Na rantse da Ubangijin kowa da komai. Da halittar ɗan adam ce ta taɓa ni. Da sai na bibi tarihin wanda ya taɓa ni na lalata su. Saboda ƙarfin mulki na. Amma ba komai. Na yi haƙuri kamar da kika ce in yi haƙuri. Babana, ina roƙonka ba. Baban mun gimbiya ya zila na aure ta. Dan ita kaɗai ce iri na. Ko kai ma kwacin ina ne da za ka je ka aure wata fata yanzu sama ba. Wanda mutanen da ba sa san ka. Ba dan ni mana da ina tunanin da kai jini na bane. Dan da in sun kashe ka. Za ka je ka ci da aure da ɗan jisa. Idan har ka yi imani cewa ne jinin ya zama wajibi ka fahimta rayuwata. Ba babban farin ciki na gaban nan aure gimbiya ya zira gidan sarkin zaman. Kuna ganin cewa wannan aure kuwa zai yiwu tsakanin ɗan gidan sarkin wadanni da kuma 'yan wancan sarkin? Domin kuwa ƙiyayya ce ko kuma in ce baƙar gaba ce a tsakaninsu? Ina mai bakin cikin sanar da ku cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi wa ‘yata gimbiya rasuwa. Sa'annan babu wanda zai maye gurbin karagata sai sarkin yaƙi. Daidai ne wani. Ƙara lafiya sarkin yaƙi. Ƙara lafiya sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi. Kuma duk da sarkin yaƙi ya gani a faɗin ƙasar nan tawa. Ita zai. Daidai ne. Haka zancen yake. Daidai ne. Kuma ita ce za ta maye gurbin ‘yata gimbiya. Daidai ne. Gaskiya ne. Bisa al'ada
Da sarki ne. Idan za a yi aure a wannan ƙasa ta ana shirya farauta na musamman. Wannan haka ne da sarki ya dade. Daidai ne sarki. Saboda haka na ba da umarni ƙarƙashin iko na. Daidai ne sarki. A shirya fita farauta gobe da yamma. Wannan daidai ne na sarki. Ka fara lafiya. Sarkin yaƙi shi da mukarrabansa za su fita farauta. Da sarki ya Allah sarki ya sarki. Ba da Allah da kulawa. Allah ja zamanin karan kai da bisi. Kyau shi ga sarki. Gaishe ka sarki. Sarkin yaƙi. Allah ya fara ɗaukaka sarki. Yayin da Gimbiya ke can a zaune a wata duniyar, su kuma a nan iyayenta na alhinin mutuwarta da kuma mai gurbin mukaminta da take da shi a fada, wanda abin da ba sani ba shine Gimbiya tana raye, kuma na tabbatar da cewa za ta dawo a cikin wani yanayi wanda ba su taɓa tsammani ba ko kuma ba su taɓa tunani ba. Shin wani hali za a kasance idan Gimbiya ta dawo? Shin ya za a yi da kujerarta da aka salwantar da ita aka naɗa wani? Za a warware kujerar ne ko kuma wani mukami za a bata? Shin mahaifinta zai yadda da auren wancan ɗan sarkin wadannan ko kuma zai yi tutsu a kan wannan aure nashi? Ku ci gaba da kallon Hausa Cinema Plus don samun waɗannan amsoshin tambayoyi a cikin wannan shiri da muke kalla. In ba da yunwa ba wane zai kira ki ba ifira har yanzu shiru kuma tun da ta zauna ba. Kai Allah saka da alkhairi. Kai kina da matsala. Wai kullum sai ta kawo gurasan nan ne? Wallahi. Ai ga nan ce. Ta yaya za ka fasa shan fura? Sai kuma kin zauna kin wani kirim da ke. Wani irin sauri? Ta hanyar nan ce kullum sai ta wuce ta wajen nan. Ba ta jiyan nan ba ce? Ita ce mana. Wai ta kawo mana wannan abin zaman. Gaskiya. Na fata sha. Kamar ya ka fasa, to ga abinci na samu. Ka taɓa ganin ta ne? Ni na ganta ta annabi. Wani irin ba ruwa? Kawo wani dudu da kai kawo wani zauna kana wani babu ruwa. Ya kuma sauri da ki dama mana furen nan. Ya kika ce? Ki ta yi. Ina kika je tun safe nake ta neman ki. Wannan kayan fur suke hannunki na menene? Ina kika je da wannan kayan me kika yi da su? Gaya min gaskiya saboda in san hanyar zan yi kare ki a wajen mahaifinki. Kin dai san halinsa, shi ba zai ɗauka cewa ki ƴarsa ba ce. Saboda ba shi da tausayi, zai iya sa a miki hukuncin da zaki mamaki. Ni ba wannan abu na je nai da shi ba. Na ɓoye kamannina ne kawai na shiga cikin gari saboda in taimaki talakawa da masu buƙatar taimako. Ke Gimbiya, kar ki sa mahaifinki ya miki azaba, ya sa a miki azaba mai tsanani akan saba umarninsa da kika yi. Ko kin manta jin kunnen da ya miki akan haka? Haba umma, yanzu saboda tsoron sa. Umma, kada fa ki manta cewa shi musulmai ne. Me yasa ba zai ringa yin aiki abinda Allah ya ce a yi ba? Mulki da zalunci baya ɗorewa umma. Wallahi tallahi ko mu daɗe ko mu jima baba sai ya faɗi. Yanzu baya tunanin haɗuwar shi da Ubangijinmu? Idan har bai zama aljanna ba, ni kuma ba zan taɓa bari ya ja mu wuta ba. Gaskiya Gimbiya, kina kan hanyar tsira
shi kuma ya tsinke ya kan tabarki na bata. Allah ɗaya gari banban waɗancan mutanen ka duba wani yanayi da suke yi na irin bautarsu a yayin da sarkin yaƙi da tawagarsa suka tsundimo daji domin gudanar da farauta wacce ta al'ada ce a wannan gari ko kuma in ce wannan masarauta domin cika sharuɗa na maye gurbin gimbiya da ake tunanin tarasu. A matsayina na sarkin mayaka kuma jarumi, bai kamata in auri mace malalaciya ba. Ya kamata in auri mace jaruma ko kuma auri wadda ta fi ni jarumta. Dauki ki ci gaba da karban horo har sai kin tsare fiye da ni ma. Zama jarumi kamar kai ba shi bane ba. Babban burina shine na kawo da zaluncin da yake cikin ƙasar nan. Sanin kanka kasancewa wannan garin namu na musulunci ne. Ina so a dinga yin adalci da haƙuri shine zai tallafa wa mulkinmu. Amma ban san me yasa ba, kai da sarki kuna son yin abubuwan da kuka ga dama. Ba kwa jin tausayin talaka. Wa ya gaya miki masarauta tana ɗorewa da irin wannan abin da ke faɗa? Ai shi talaka kamar zuma ne, sai da wuta ake cin amfaninsa. Wannan abubuwar kiyar lissafa ba sa kawo komai sai dai asara a masarauta. So da kaɗan ki ci gaba da karɓan horo. Wannan ƙarya ne, domin ba haka Ƙur'ani da hadisi suka koyar da mu ba. Abin da ya koyar da mu shine gaskiya, amana da haƙuri. Shine alamun shugaba na gari. Domin haka ne yake dawwamar da shi akan mulkin shi. Ƙarya da zalunci shike dakusar da mutum. To gaskiya idan irin wannan wa'azin zaki daga mini, zan haƙura da soyayya ki. Idan kina son zama da ni, dole ne ki bi ra'ayina kuma ra'ayin mai. Ba shi kenan. Da ta mutu na mutu. Na auri ƙawarta. Mu dama ra'ayina ma bai zama ɗaya da irin nata ba. Bai kamata ki dinga zubar da hawayenki ba dare ba rana kan mutumin da ya mutu. Hali duk wanda ya mutu
ba zai dawo ba. Haba mai martaba, ya za a ce a rasa ƴata ka ce ba zan damu ba, ba zan yi kuka ba. Kuma yanzu wannan maganar ma da ake ina gawa yarinyar nan, a kawo min gawa ta madan Allah dan annabi a samu a mata sutura. Wa yake maganar gawa? Ana maganar dabba ta haɗe ta. Bisa ga dukkan alamu babbar dabba ce ta haɗe ta sakamakon an ce ko tufafinta. Addinin Musulunci shine addinin da ake bautawa sarki guda ɗaya. Ba shi da abokin tarayya, kuma bai haifa ba, kuma ba a haifa mishi ba. Shi ne ya halitta dukkan abubuwan da ke cikin ƙasar nan. Shi ne mai kashewa, kuma shi ne mai rayawa. Shi yake azurtawa, kuma shi yake talautawa. Shi ya halitta mutane, kuma ya halitta aljanu. Ya halitta dabbobi, ya halitta tsuntsaye. Ya halitta duwatsu, kan waɗansu abubuwan da ke gani ikon shi ne. Kun fahimta? Allah ƙawata ki sake ni ji nake kamar za ki karya ni. Kai saura gwanci. Dole ne mu jure kowane irin wahala. Dole ne mu kare kanmu da wannan garin namu. Mu ba da gudumawa idan bukatar hakan ta taso. Yanzu kina nufin kenan idan yaƙi ya taso a garin nan dole ne mu taimaka? Ko yadda kokuwa da yaƙi ga 'ya mace wajibi ne a wannan zamanin namu. Saboda muna cikin dazuzzuka, takarar mame za su iya kawo mana farmaki a kowane lokaci. Rahina, yanzu wani mataki ke ganin zaki ɗauka dangane da maganar da Maguzi ya miki? Ba ni da wani buri da ya wuce na aure shi, tunda shi ne magajin sarkin garin nan. Don 'yar sarki mace ce, a halin yanzu ta mutu. Kai, ina ma Gimbiya tana nan, don ita kaɗai ce magani gidan ta fi ki iya faɗa da kokuwa. Ni ma yanzu zan iya yaƙi da kokuwa, tunda ni ce zan auri wanda ya koya mata. Haka ne, amma ki sani kama da wani ba ta wanda kisan Gimbiya ta fi ki farin jini a garin nan saboda tausayin jama'ar take yi. Ku sani cewa mulkin garin nan baya bukatan jin kai ko tausayi. Domin yin haka zai iya haifar mana da bakin jini ko ɓacin rai. Yanda ake koya alwala a addinin Musulunci. Kuna kallo? Bismillahirrahmanirrahim. Yayin da iyayenta ke alhinin batanta ko kuma in ce mutuwanta, ita kuma tana nan wurin tana aikata aikin Allah, ta ba su kalma, tana musuluntar da su, kuma tana koya musu yadda za su yi ibada, sannan kuma ta nuna musu yadda ake kaɗaita Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, ba a bautawa waninsa kamar yadda a da suke yin wata irin bauta wacce ba kai ba gindi. A yanzu kuma sun gane cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Lallai wannan 'yar sarki ta cancanci a yaba mata, domin kuwa dukkan ayyukanta ayyuka ne wanda musulunci yake bukata, kuma musulunci yake karuwa da shi. Domin kuwa kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo, tana koya musu yadda ake gudanar da alwala ne domin yin sallah, domin kuwa sallah ba ta yiwuwa sai da alwala. To don haka wannan yana cikin abubuwa na farko da ya kamata a koya musu domin su yi ibada. Lallai
wannan gimbiya dole mu yaba mata akan wannan gagarumin aiki da ta yi, domin kuwa aiki ne da za ta samu lada. Na tabbatar da cewa wannan gimbiya idan ta koma masarautarta za ta yi iya mai yiwuwarta domin ta ga ta yaƙi zalunci a wannan masarauta tata, domin kuwa iyayenta a yanzu haka suna cikin alhini, musamman mahaifiyarta da a koda yaushe take kasa rantsawa, take kasa yin bacci saboda tunanin shin gimbiyan ma da gaske ta mutu ko bata mutu ba. Masu kallo, ku yi wa wannan gimbiya addu'a da kuma fatan alkhairi, domin kuwa ta yi abin da ya dace. Mu ma kuma Allah ya ba mu ikon yin abin da musulunci zai ƙaru da mu kuma ya ribantu da mu, domin kuwa Allah subhanahu wata'ala yana cewa bai halicci mutum da aljan ba sai don su bauta masa. Kun ga kuwa dole ne mu ƙara zage damtse wajen bauta da kuma gudanar da ibada da halaye da ɗabi'u na musulunci domin samun riba a ranar algobe kiyama. Allah ya samu dace. Wannan masarauta da kuke gani kullum a shirye suke cikin shiri na yaƙi, ko kuma in ce shirin ko ta kwana, domin kuwa akwai manyan dakaru a wannan masarauta, amma kuma kash, duk da kasancewarsu musulmai, sai Allah ya jarabce su da azzalumin sarki wanda ba shi da adalci ko kaɗan. Shin wace hanya kuke ganin za a bi wannan sarki ya zama adali ko kuma mai adalci? Dama da hauni lafiya tana. Allah ya taimaki sarki na. Allah ya taimaki sarki. Amin. Mun fita farauta ne tare da ƙawayena. Sai muka yi kitibus da wasu arnan daji. Suka yi yunkuri za su kama ni. Sai na yake su. Na samu nasara na yanko kawunansu domin tabbatar da nasara. Da kyau, mace mai kamar maza. Hakika mun dade muna samun labarin cewa arnan daji, wasu daga cikinsu suna shigowa yankunanmu suna yin farauta ba tare da izini. Kuma wannan jarumta da kika nuna mun ji daɗinta, kuma za mu yi miki kyauta daidai da abin da kuke. Godiya muke. Sarkin yaƙi. Allah ja zamaninka. A tunanina wannan bayar Allah Rahina ita fi cancanta da ka aure ta. Lissafi na ya nuna min cewa ta fi gimbiya jarumtaka. Wannan guri ne zan shirya. Yadda ka faɗa haka za a ranka daɗe. Ni ma ina buƙatar jaruma kamar ni. Saboda haka za mu shirya miki kyauta ta musamman, ba ma ke kaɗai ba, har da ƙawayenki da suka raka ki. Godiya. Haka yi gidan kai. Ni kamar yadda yanzu aka daina na salama, sannan yanzu yanka shi aiki. Idan aka yanka, yanzu idan zaki da shi, kuma zaki farfesun shi, idan aka yayyanka sai a wanke, sai a samu tukunya, sai a jajjaga attarugu, sai a zuba a ci da mai, sai a ɗora shi a wuta, sai a zuba su magi, gishiri, komai da komai da nama, sai a ɗora shi a wuta. Idan aka ɗora shi a wuta yana yi zaki ga ya dahu. Sai kuma soyawa za a yi, sai a yayyanka shi, sai a saka shi a tukunya da albasa da magi da gishiri. Idan ya yi tafasa, za ki ga ya dahu, sai a sauke shi. Idan aka sauke sai a saka mai a cikin wuta, sai a ɗebo wannan naman in aka tsane shi, sai a zuba su da soya. An fahimta? Na gane, kuma na gode. Zo nan. Yanzu za ku ɗauki naman nan, ku yayyanka shi, a wanke shi. Akwai wanda za a soya, akwai kuma wanda za a yi farfesu. Kun gane? Wannan shiri yana nuna mana cewa duk halin da ka tsinci kanka za ka iya amfani da kyawawan ɗabi'unka
ka dawo da mutane kan hanya madaidaiciya. Habaran kai wannan dai. shine kaɗan Ina nufin ni zaka mayar a madadin shiri Gimbiya? mai zuwa Kwarai wanda zai zo muku a nan Kada ka manta. Ni ce fa babbar aminiyanta. sarkin yaƙi zai Duk auri garin nan. sabuwar gimbiyar shi. Ai sai ka sa jama'a su zage ni su ce na ci amana kuma na yi butulci. Shin mai zai kasance idan Gimbiya ta To dawo ai da dama can soyayya ta da Gimbiya kuma waccan bane illa tana matsayin yar sarki. gajerun mutane. To yanzu kuma ba ta sun dora karɓi musulunci ke haka ke ce zaki mai gurbinta. Gimbiya za ta auri Barki kuma. ɗan sarkin madanni. Dama Ku duk yi soyayyen da jimirin kake wa bidiyo ma a wannan Gimbiya tasha tamu ta ƙarya ce ba ta gaskiya ba. domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi. Gaskiya hakika ko matsa abun tsoro ne. Hausa Cinema Kuma yanda kuma mata kuke abin tsoro ba. Ran sarki ya dade. Lafiya naga kana hawaye. Wanda bai mana subscribing Ko ba. me ya maka zafi ya a mana rayuwarka? Domin samun sababbin Kuma zuwa nan shirye-shiryen ne ya saka bakin ciki da zarar haka. mun dora. Dole ki ga ina kuka. Sakamakon duk duniyar nan ba abin da ya rage mu. Sai yarima, sai kuma wani yayana. Yan uwana da iyayena kowa da kowa ya mutu. Tun biyu kaɗai suka rage mu. To ya ba zan kuka ba kuma ɗan uwana ina ci ina kwanci. Wani shekarar 80 da wani abu. Bai da lafiya. Me zai hana ka kai ni gurin ɗan uwan nan naka? Ni kuma zan roƙa mishi ubangiji na da ikon shi da izinin shi zai tashi kafaɗin shi. Ke yarinya dukkan wanda za su iya kula da su da bokan da nake da su sun yi sun gaji. Ai na faɗa maka ba ni ce zan ba shi lafiya ba. Ubangiji na zan roƙa. Shi zai ba shi lafiya. Ka jarraba ka gani. Tabbas daga lokacin da kike addu'a dan uwan sarki ya samu lafiya. Daga lokacin muka yadda da addinin ki. Muka yadda da addinin musulunci gaskiya ne. Alhamdulillah na ji daɗi sosai da kuka gane gaskiya kuma kuka karɓe ta. Yanzu abin da ya kamata mu shine ka shirya mu tafi ka je ka ga iyayena su ma su ganka. Ka ga yadda tamu al'ummar suke gudanar da rayuwarsu. Tabbas haka za. Saboda haka sai in je gurin sarki in nemi izini dan ya ba mu damar tafiya. Tabbas kika mace mai kaman maza. Dan haka ina neman alfarma a gare. Daga yau ina so ki zaɓo matasa daga cikin matasan koya musu yaki. Saboda su ma a nan gaba mutanenmu za su ba da gudunmuwar 100%. Ina son ku sani, ku kuke da alhakin neman mijin da zai. Saboda haka ya zama muku dole ku shiga dajijjuka da manyan hanyoyi domin ku neman miji. Don ki da ina neman zaki min alfarma. Tunda za a samu miki wani mijin, ki rabu da ni. Kar ku saukar da al'adar ku akai na ku cinye. Saurara! Kai ka isa ka canza min addini na? Ubangiji na shine ruwa. Shine wanda ya umarce mu da mu dinga cinye mazajenmu duk ƙarshen shekara. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.